Sannu a hankali al'amura a birnin da magaram da ke jamhuriyar Nijar sun fara dawowa cikin hayyacinsu bayan sakin mara da hukumomi suka yi wa harkokin yau da kullum. Kama daga kasuwanni zuwa tashoshin hawa mota, guraren ibada, ma'aikatu, gidajen cin abinci, guraren wasanni da na haɗuwar jama'a, rayuwa ta fara komawa irin ta da. Alamar da ke nuna cewa an fara buɗe sabon babin rayuwa na bayan korona. Lamarin da mazauna birnin da dama ke yi wa son barka. Sai mu ce alhamdulillahi tunda akasari duk mutane sun koma kan shagulgulansu. Balle ma ga salloli wanda aka hana ta jama'i. Yanzu dai gaskiya alhamdulillahi mutane sun koma kan ibadarsu gadan-gadan. Kuma da wani halartar wa'ansu biki da sauransu ba. Barka ce zamu wa juna da wannan abin da muka ga ƙarshen shi. Sai dai duk da hasashen kawo ƙarshen annobar a yankin. Har a wannan lokaci a wasu fannoni musamman na zirga-zirgar jama'a ɗaya daga cikin ɓangarorin da annobar ta yi wa babbar illa samun daidaituwar al'amura ya faskara. Tun da safe nake nan amma ka gani har yanzu ban tafi ko ina ba. Ba mutane. Tun da safe wani kwana biyu ma bai tafi ba. Kenan har yanzu mutane suna tsoron tafiya wannan. Kuma gashi bododi da aka rihe ba a shiga ba huta. Ka gani wannan ma kaɗai wannan wata matsala ce ba ma karama ba. A ɓangaren hada-hadar kasuwanci kuwa yayin da wasu 'yan kasuwa ke son barka wasu a gefe ɗaya suna kokawa da yadda korona ta bar baya da ƙura. Korona yanzu ne za a ce tana bugon mutane. Duk wanda ya zo zai sayi riga wadda ta kai jika 5, jika 6, jika 8 ya ce a shi bai da halin da zai sayi wannan rigai. Sai dai a kamo shi ta ƙasa-ƙasa ya siya. Alhamdulillah abubuwa sun saka ana samun kayayyaki kuma ana samun kasuwa alhamdulillah ba kamar wancan lokaci ba. A ɓangaren masu sayar da abinci kan tituna nan ma mutane na cakuduwa da junansu su ɗebi kalaci kamar yadda suka saba kafin zuwan annobar. Sai dai a nan ma korona ta bar balshe na raguwar ciniki. Ba kamar da ba dai kasuwa yanzu gaskiya bismillah. Mutane suna so abinci babu kudi a hannun mutane ko ba ka bane ba. Ga kayan kuma komi yayi tsada. Wallahi gaskiya kawai kasuwa sai da ce an gode ma Allah. A sauran fannonin rayuwa kuwa al'amura sun soma dawowa yadda suke kafin zuwan korona. Domin tuni aka fara sheƙe aya a tarukan sabgogi da bukukuwa. Sannan a wasu ma'aikatu mutane na shiga hanci sama tare da yin buris da matakan kariyar da ke a gurin. Yayin da a wasu ma'aikatu kayan wanke hannun suka tashi kwata-kwata daga aiki. Kamar a wasu gidajen cin abinci da wasu ƙofofin kasuwa da na ziyarta. Lamarin da ke ƙara tabbatar da cewa korona ta fara zama tarihi. Wannan annoba ba ta tafi ba. Bisa ga duka alamu mutane suna so su nuna kamar sun mance ko kuma an rabu da buka. Kenan ya kamata mutane su ma kansu kiyamulali wannan matakai na kiyayewa na rigakai a dinga ba su muhimmanci a rika kiyayewa. Kuma magabata ya kamata a dinga ƙara faɗakarwa a kafafen yaɗa labaru da mu wanda yake wakilan talaka su mu ma mu rika ci gaba da yaɗa mu ci gaba da waye ma mutane kai saboda kar a je a bar baya da kura. Kawo yanzu dai a yankin da magaram an fara samun sa'ida game da matsin da annobar korona ta haddasa a ɓangarorin walwala da jin daɗin al'umma. Sai dai duk da haka magabata da ƙungiyoyi masu zaman kansu na ci gaba da kawo tallafi da kuma jan hankalin al'umma kan su ƙara matsa ƙaimi don kawo ƙarshen cutar a yankin da ma duniya baki ɗaya.